Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan channel namu mai albarka mai suna Hausa Tech Team, wato ilimi kyauta. Wannan bidiyo shine na biyu, kuma bidiyo ne da zai muku bayani akan muhimmancin keyboard da kuma amfanin shortcut. Amfanin shortcut a cikin rubutu da muke yi a cikin Office. Saboda sau da yawa zaka ga kana rubutu a cikin Microsoft Office, wasu ma kwamfutan nasu ba shi da batir, wasu kuma suna amfani da desktop ne, wanda kana cikin aiki za iya ɗauke wuta. To shi yasa zan nuna muku muhimmancin wasu keys irin su Control S, irin su Control Z, irin su Control U, irin su Control B, da duk irin amfanin waɗannan keys ɗin. Sannan da Control P. Wannan Control P shi amfaninsa wajen printing ne bayan ka gama aikinka. Sannan Control S zai dinga yi maka saving ne na ayyukanka. Sannan Control U zai dinga yi maka in kana son kai underline na rubutu. Shi kuma Control B muna amfani da shi ne a wajen bolding, wato ƙarawa rubutu girma. Sannan sai Control A wanda zai maka selecting ɗin duka rubutun da kake yi, ko da kana cikin rubutu ka yi capital kuma kana son mayar da wannan rubutun small letter, to a cikin sauƙi za ka iya mayar da shi. Don haka zan shiga Microsoft Office ɗina ku ga amfanin waɗannan keys ɗin da na faɗa muku. Yan uwa, wannan shine fuskar kwamfuta na. Sannan zan buɗe muku Microsoft Office. Wannan kuma shine Microsoft Office 2010. Muna amfani ne dama da 2010. Na faɗa muku akwai 2003, akwai 2013, akwai 7 da dai sauransu har zuwa ma 2019 akwai update. Don haka zan ɗan yi wani rubutu a ciki wannan fuska na Microsoft Office nawa, domin in nuna muku muhimmancin waɗancan keys ɗin da na sa muku su a baya. Da irin yanda kana cikin rubutu za ka dinga saving da dai sauransu. Sannan bayan mun yi gabatarwa akan waɗannan shortcut ɗin, mun ɗan yi bayani akan su, to za mu shiga mu tsara wani koda table ne, mu ɗan yi wani list koda na mutum 9 ne ko mutum 10, domin ku ga yadda ake creating ɗin table. Kamar misali za ka rubuta sunayen mutane, amma ba ka son ka yi shi haka ordinary, ka ɗan tsara shi, to sai ka tsara shi. To yanzu kun gani na yi wani rubutu, na yi bayani akan amfanin shortcut na keys. Sai na zo na taɓa bolding. Idan kuka lura za ku ga rubutun ya yi baƙi, ya ɗan ƙara kauri. To wannan B, ga wata B nan a gefe, to ita na taɓa. Da na yi selecting ɗin na taɓa B. To kun ga amfanin Control A a nan za ta yi mana aiki, wato highlighting ɗin wancan rubutun na farko da na ƙarawa girma. Yadda za mu gyara kuskuren rubutunmu a cikin Microsoft da kuma samun sauƙi. Kun gani? Wannan ina yin wani dan rubutu ne misali don ku gane yadda ake rubutu a cikin wannan fuskar. Wannan fuska ita ce fuskar Microsoft. Abu na gaba kuma zan nuna muku yadda za ku yi rubutu. Misali za ku tsara wani list kamar na wasu mutane haka. Alal misali kana son ka tsara list na kamar wasu manoma ko kuma student da dai sauransu. To za mu zo nan, kun san na ce muku akwai table, za mu iya creating ɗin table, kuma za mu iya sa mai roles wanda a sama. Yanzu misali bari mu haɗa title ɗin sai ku ga abin da nake nufi. Misali ina son zan rubuta list kamar na manoma. Kun san aka ce list ɗin manoma kamar ana buƙatar phone number, BBN da sign in da serial number ne na farko in za mu sa sunayensu. Misali gashi zan rubuta list of farmers. Wannan shi ake ce ma title na rubutu. To da idan ka rubuta shi za ka iya zuwa ka taɓa enter ka matsa da shi, ko kuma akwai abin da ake ce ma caps key, za mu taɓa shi. Yanzu kuma za ka zo setting wannan numbers ɗin, za ka same shi yawanci a 11 ne. To idan kana so ka ƙara mara girma ko kuma ka yi bolding kamar yadda na faɗa muku, za ka iya. To yanzu nan za mu zo mu ce create a table. To wancan da kuka gani ana zuba su ne, wannan kuma za ka yi counting ne, yanayin mutanen da kake da su. To ni yanzu zan yi list ne mai kamar misalin mutum 9. Bari in sa nan ƙasa in sa 9, can sama in sa 2. To kun ga gashi ya bani 2 yanzu muka gani. To sai in koma, sai ka sake koma wajen table ɗin, sai ka zaɓi drawing table, wannan kenan.
sai ka ɗan ja shi nan daidai yanda dai kake so, daidai yanda kake son ka tsara. Nan za mu sa S/N ma'ana serious number. Sannan za mu zo nan a ƙasa sai mu ba shi 1, tun daga 1 ko da 10 za ka yi. To ni yanzu wannan list ɗin nawa bai wuce mutum 9 ba ko 8. Zan yi shi ne domin ku fahimta. Kai idan ka zo za ka tsara list ɗin wasu abubuwa ko business ɗinka ko wani form za ka tsara ko kuma za ka yi dai wani abu da ya shafi student ko da makarantu ma suna yin list irin haka na student ɗinsu kamar haka. To can saman kai title ka ga yadda ake tsarawa. Serial number ba sai ka mata wajenta ba don kar ta yi girma da yawa. Kawai za ka zo ka zana ta da wannan table ɗin na zanawa. Yanzu misali bari in sa muku list na kamar manoma ne zan yi domin ku gani. Kun gani kawai ina sa sunayen waɗannan mutanen ne saboda gwaji, saboda ku gane dai tunda training ne muke yi. Kun ga zan yi muku gwaji ne domin a fahimta. Idan ka zo kai za ka tsaya ka tsara abinka, kai ka san yanda za ka tsara shi. Amma a nan farko za mu sa name, za mu sa names, za mu sa phone number. To abin da nake so ku lura a nan kun ga B kawai ma na sa. To amma akwai signing a can ƙarshe. Sannan bayan serial number akwai BBN, akwai phone number. To amma kun ga za ku yi mamakin cewa yanzu farko kawai 3 na sa, sai wannan shine na 4 sign in. Za mu yi signature kenan. Yawwa. Kun gani? Kun gani? Sannan za ku iya jan wannan rubutun ku ɗan ƙara mara girma ko ku rage. To shi dama daɗin wannan table ɗin kenan idan ka tsara shi za ka iya jan shi yanayin yanda kake so. To yanzu kun ga na rage mara girma. Sannan za ka iya select all, control A ɗin nan da muka yi ita ma za ta iya rage mashi girma. Sannan kuma idan wannan rubutun na ciki kawai kake so za ka iya zuwa kai selecting sai ka zaɓi numbers yanda dai kake son girmansa ya kasance. To kun gani? Sannan yanzu nan mun sa phone number. To a wajen name ɗin nan wannan sunan na name in ya ma kaɗan za ka iya buɗa shi. Yanzu phone number mun mata wajenta daban. To za mu zo nan mu saka BBN. Kun gani? Bank verification number kenan. Kun gani? Kun gani? Yawwa. To gashi nan na ja shi. Wannan ita ce kusan hanyar da ake tsara kowane irin table da kun sani a cikin Microsoft Office, ko na ma'aikata ko na student ko kuma na wani abu da kake so ka tsara. Don haka kar ku manta da danna mana alamar subscribe ga waɗanda suke sabbin zuwa a wannan channel. Wannan shine ƙarshen bidiyo na a nan zakata, sai kuma wani lokaci idan mun sake haɗuwa. Insha Allah bidiyon namu na gaba zai nuna muku wasu sabbin hanyoyin da za ku yi saving na ayyukanku. Ku huta lafiya.